take bina. Bibiyar ma da take min har gida? A'a, ya kamata san wannan wace ce. Kuma me yasa take bibiyata? Laraba, Laraba. Sagir wallahi muna cikin tashin hankali a cikin gidan nan wallahi. Wallahi, sun matallahi, na rantse da tsarkin mulkin Allah. Ranka dade, irin wannan abun ba ka gane masoyanka sai ran da ka je ka a cikin bala'i da masifa irin wannan. Na gaji da irin wannan raina mun hankalin da kake. Ya ka bani lambobi na kira har yanzu ba su samu kuɗin ba. Aiko ku yayi matukar burge kuma ina tabbatar muku dukkaninku kuna da babban kaso a cikin wannan al'amari. Akwai wani babban al'amarin da zai faru da mu. In ce ma da ke kai mu biyu abin ya shafa. Ha kin ga ko dole ne in gaya miki. Wayanda suka kidnapping ɗinka kana nufin su ne suka zo suka kona ka? Su ne suka kona na tabbas da kansu. Sai dai ranka daɗe kafin su kona ni akwai wanda da ba na zargi amma kuma nake zargin cewar ita ta sa a yi min wannan abu. Laraba gaskiya bari mu to miki da zancen nan karara. Fatima ita ce wadda zan aura. Domin ni ba abin da zan yi da bazawa. What? Laraba, Laraba.